sani. Ka gane bamboy? Inda Allah ya sa mun karɓi garin nan an yi wa babanmu mai garin nan. Ina so ka sa ido gidansu Zainab da dai tsuntsuwa ta sauka a gidansu Zainab ka zo ka faɗa mun bamboy. Haka za yi? Kaciya idan aka yanzu ka san me unguwa za mu. Kaciya idan aka yi. Kamar alijita fa nake gani can ya faɗa. Ko baka an goyi ba? Laki shine. Na sani. Shikenan ka kwana gidan sauki daman fans ɗina ne. Ka gane bamboy yanzu abin da zai faru. Ka rike wayan nan garin babana ne. Zan tafi da gudu na ga motarsa kamar mai tsada. Ina zuwa zan da kwano. Kum! Alijitan? Alijitan. Ko fasa gilas. Ka gane? Ko kuma to shikenan ai mai safa zan jawo shi daga motar idan ya fito. Zan dafe shi sai kai mana hoto ka gane? Garin babanmu ne ba. A yake irin akwai wanda ya isa ya latsa mu ne gaskiya dai. Yanzu ka gane? Ko fa ka ga alijitan nan kama taba waya yake. Ka gan shi da bodyguard kana cewa zaka je ka hau motarsa? Na bi bodyguard da gudu ka gane? Garin babana ne fa mu da muke da san kira ne da mu da fada idan ba daga min sama an zani ba shege kai garin naku kai kuna da fadawa ne da ku su kuma bodyguard ne da su suna da bindiga bindiga kai mu ga